dumba kada shike ne ma ta sana'a ko karama ya fuka ne ma alfarma kuma ragon jarumi ba su kama rayuwa sai ka tashi sai karabu da bokai mai ka sana'a ka ne ma na kanka ko da kiwon shanaye shi bizina babun so ne ko ga marar saji be baye bi kokari mu je makaranta mu yi karatu ɗan yara me ilimi cikin al'umma abin so ne in kun lura shi ko taken ilimi hasken rayuwa mai shi an mai kara bibiyayya gayaye nasara ma samu ko a gaba kuma girmama manya da mutanen gari karmi gaba mu riƙe amana in an ba ma kwari ba babba haƙuri tushen nasara an kashen roman shi na gaba kar kai sharri ga kowa ka yi alkhairi ɗan uwa don shi sharri gare ne wanda ya yi zai hana sharwa alkhairi na hana mugun suna ko da kai makuwa Allah ba samu mu dace tare da sa'an rayuwa in ba ka da shi ka nema ka sana'a ko karama ya fi ka nema alfarma kuma ragon da jarumi ba su kama in ba ka da shi ka nema ka sana'a ko karama ya fi ka nema alfarma kuma ragon da jarumi ba su kama in ba ka da shi ne ga ɗan kasan ba ka da shi in ba ki da shi ke ma in kin san ba ki da shi in ba ki da shi in har kin san ba ki da shi in ba ki da shi ki nema ki sana'a ko karama ya fi ki nema alfarma raguwa da jarima ba su kama rayuwa sai kin tashi sai